da kaza da kaza da kaza. Kai mai karɓar wasicin sai ka fahimci cewa cikin wannan wasicin akwai son rai, akwai son zuciya, akwai mugunta, akwai ƙeta. Ya kwashe dukkanin abin da ya mallaka ya ba mu wasu, saboda waɗanda suka saura a magadan shi yana tunanin maƙiyansa ne ba sa son sa, ko shi baya son su, saboda yaya zai ya haramta masu abin da ya bari, to sai ya kyautar da abin. Tunda bai samu damar kyautarwa da rayuwarsa ba, to bari ya bada umarnin a kyautar ko bayan ba shi, dan waɗannan da baya so kada su ci gadansa. Allah ce to idan kai da aka ba ma wasicin ka fahimci akwai haka, shine faman khafa janafan aw ithman min musin, wanda duk ya ji tsoron karkata ko ya ji tsoron cewa cikin aiwatar da wannan wasicin akwai zalunci karara, fa aslaha bainahum, sai yayi gyara da daidaito tsakanin wanda aka ma wasici da kuma waɗanda suke masu gado. Ƙila yayi wasicin dukiyansa a raba 4 a bada kaso 3, ɗaya kuma a banma magada. Kaga yayi wauta, ya kuma aikata sarrai, ya aikata abin da yake ba daidai ba. Kai a matsayinka na mai karɓan wasiyan da ka karɓa, za ka iya sulhu, ka yi daidaito, ka yi gyara. To kun ga daidai abin da ya kace ba ku 1/4, amma yanzu tun da dai abin ya zama haka, ku yi haƙuri ku karɓi 1 a maimakon 3/4, yanzu ku dawo ku karɓi 1/4. Da cewa aka ba ku 3 abin magada 1, amma yanzu ku yi haƙuri a ba ku 1, su kuma magada su kwashi nawa? Su kwashi 3. Idan mutum yayi wannan, Allah ce fala isma alaihi, bai da laifi a wajen Allah. Inna Allaha ghafurun rahimun, tabbas Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Allah ka mana gafara, ka ji kanmu. Allah shi amsa.